Ka wallahi ina cikin farin ciki yau ba adadi. Za ki siyar ne? A haba. Me za ki da shi? Zan ci. Wannan raba kayan masarufi ba farau ba ne, kuma insha Allah ba karau ba ne. Abu ne da muke yi yau da kullum. A duk lokacin da muke da abin da za mu raba, muna raba ta hanyoyi da suka dace, musamman ma kamar da kuka ji na ambata sema, ma'aikatan sema a ƙarƙashin jagorancin shi Dr. Goje da sauran ma'aikatanmu. Wannan abubuwa muna yi saboda duk wanda muka bashi amanan aiki, muna so ya gudanar da wannan aiki kamar yadda ka'ida da tsarin aiki ya tanada. Wannan shine kuma abin da muka duba da duka bayanai na bayan fage da muke samu da nasarori da muke ji na zahiri, muke gani na zahiri. Wannan shi yasa muka danka wannan amanan wa hukumar sema na jihar Yobe, wanda kuma mu a ganin mu kwalliya ta biya kudin sabulu. Kuma kamar yadda muka faɗa, wannan tallafi za a yi wa iyalai masu ƙananan ƙarfi don saboda a fita daga cikin halin matsatsi da ake ciki, musamman ma a cikin wannan wata na Ramadan. Dama kasashe suna shiga bala'o'i su fita, ana shiga a fita, ana shiga a fita. Dukkan wani lokaci, dukkan wani abin da muke gani yanzu kamar da na faɗa, babu wanda ba a yi shi da a baya ba, amma ana fita. Me ake yi in lokacin da matsala ya taso? Addu'a za a yi, in ma na annoba ne, in ma na yunwa ne, in ma na tashin hankali irin na Boko Haram ne, in ma na bandits ne, in ma koma menene, abin da zai fidda mu daga ciki shine addu'a. To saboda haka kokarin da gwamnatin tarayya take yi saboda shirye-shirye da za a tallafa manoma, da kuma kokarin da nan jiha za muke yi, nan ba da jimawa ba za mu tallafa manoma da kayayyakin noma da dukkan taimako da za mu ba, amma manoman gaske. Domin ba zai yiwu mu ba da taki a ji a sayar, mu ba da tractor a ji a sayar, mu ba da injinin noma a shuka a ji a sayar, maganin kashe ciyawa a ji a sayar. Dukkan abin da ake bayarwa saboda a tallafa manoma su yi noma, za ka ga mutum ya ji a sayar. Ashe idan duk wanda ka bashi abin da ba sana'arsa bane, dama dole ya je ya sayar. Mun ba da traktoci masaba da 100 da wani abu a nan an ji an sayar. Yau da kyar ka samu guda 10 a jihar Yobe. To dole ne wani lokaci mu gyara halayenmu, mu kama sana'an da muke yi da hannu biyu saboda Allah ya taimake mu. Sunana Hansatu. Me aka baki? An bani shinkafa da suga da magi da gishiri. Ya kika ji wannan abu da aka baki? Kai, na ji daɗi sosai. Allah ubangiji ya saka da alheri. Sunana Aisha Ali Kaka, ina wa mai girma gwamna godiya. Allah ya saka mai da alkhairi da abubuwan da ya bamu. Su me aka baki? An ban shinkafa, mai, biski, suga. Allah ya saka da alkhairi. Kina da yara ne? Ina da yara marayu. Har guda nawa? Yara na 6. Akwai magi, akwai fulawa ma. Yaran ki guda nawa? Yara na guda 6. Wannan abin me zaki da gida ka baki? Ka wallahi ina cikin farin ciki yau ba adadi. Za ki siyar ne? A haba. Me zaki da shi? Zan ci. Sunana Abubakar Mustapha. Me gwamna ya baka a wannan rana? Gashin kayan abinci na samu, alhamdulillah, na samu shinkafa, na samu mai, na samu magi, na samu hili. Allah ya saka masa. Kuma muna gode wanda suka mana jagora. Me za ka yi da wannan abu da aka baka? Ci. Yanzu mana taimaka da bashi. Allah da shi zai buɗe baki yau ma.